bro wannan ba alajin kauye ba kuwa na ga ya zo yana wani dan basarwa ne a baban ilu ba shi ne mana ba gane shi ba ne na ga ya zo yana wani dan fankamansa ne yayi maza ba kuma bro no. Yani no. Wani irin abu ne? Ko na cinye ban da labari ne? Fi sabilillah nace ma ina cin to ko ka fi so sai na kware ne nace maka ka bar ni idan na gama cin abinci zan kira ka haba wani irin rayuwa ne wannan ni ba na son irin wannan abun ba haba wai me ke faruwa da ni ne wai irin wannan duwa gida bin Allah ya magana gashi da kyamar sai wannan idan kai wai daman tun ɗazu kai kake ta min wannan rashin kunya waye kai ma tukuna Alhaji da Allah ka suka tokali daya Alhaji ɗaya kama haka ni na ga ikon Allah sai ka ce da kai muka haɗa muka sai wai ma waye kai ma tukuna nake tambayar ka Alhaji da Allah to dama har yanzu akwai irin wayannan mutane a nan guri dole kai zaka biya kuɗin nan bari ka ga inda ake Alhaji da Allah zan ga waye takamanka a nan gurin yau zan ga waye takamanka zan kira za a zo sai an yi Alhaji Alhaji banda kudi don Allah ne bayan Allah kuna yi wannan yana da hankali ko Alhaji banda kudi Alhaji ya tara wani abu shi gai Alhaji ba kudi Alhaji banka ta koma in ban da renewa haka daman nan gurin yake baran kara zuwa nan kuna gani dama haka irin nan wurin suke yi ban da labari ta bai amma ba damuwa na san me no.